Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun tura sabon shiri za a sanar da ku mun gode. Sannan kada ku manta da yau ƴan uwa da abokanan arziki share. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam barkamu da wannan lokaci. Kamar da yadda kuka saba bibiyar mu muke kawo muku karatuttukan malamanmu na Tijjaniya. So yau ma muna tare da Shehu Burhanuddin matashin malami daga Bauchi, inda ya yi ƙarin haske akan ko kuma in iya cewa jawo hankalin masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam bisa rasuwar wannan bawan Allah mai suna Dr. Jaki na Bauchi. So akwai wasu abubuwa da suka kaiwa da kawowa musamman mazauna cikin garin Bauchi. So shi ya yi ƙarin haske a kai sosai. Allah da za ku saurara wasu topic ne guda uku, fatan za a saurara lafiya kuma a yi aiki da su alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa da muke tare da su a wannan rana mai albarka, yau rana ta Asabar, 5 ga watan Sha'ban, hijiran shugaba Annabi sallallahu 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Saƙonmu zuwa ga masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda 3 akan abin da ke faruwa a garin Bauchi. Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhallazina amanu la taqaddimu Muhammad. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. صدق الله العظيم. ‘Yan uwa, muna gode Allah da ya haɗa mu a wannan lokaci a wannan rana ta Asabar, 5 ga watan Sha'ban, hijiran shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan 4 kuma 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Saƙonmu guda 3 muhimmai zuwa ga masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na duniya gabaki daya akan abin da ke faruwa a jihar Bauchi. Sakon mu na daya shine muna saidawa mu duniya duka da halittan Allah, masu motsi da wanda ba su motsi, da mala'iku da aljanu da halittan da Allah shi kadai ya san su, shine mu aqidan mu muna neman taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin taimakon Annabi Muhammad aka aife mu, a ciki muke so mu rayu, kuma a ciki muke so Allah ya tashe mu. Allah ka saida halittan Allah, ku saida ko mun mutu mu muna neman taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ne aqidan mu, kuma duk wanda ya san mu akan haka. Kuma mu muna ganin ma ba mu kai mu nemi taimakon Annabi Muhammadu ba, wallahi sai dai dan tsantsan falalan Allah. Amma Allah muna roƙonka ka sa mu a cikin wa'inda suka kai dan taimakon Annabi Muhammadu. Ba kowa ne ma ya kai nema ba, amma muna roƙon mu Allah ka sa mu a cikin wanda suka kai su nemi taimakon Annabi Muhammadu. Kuma Allah ka bar mu da taimakon Annabi Muhammadu a rayuwar mu ta duniya da kuma ta lahira. Allah duk abun da ka bamu
duk abun da zaka bamu Allah ka bamu dan taimakon annabi Muhammadu, kuma Allah duk abun da zaka bamu in dai babu annabi Muhammadu a cikin wannan abu ubangiji ka mana tsari da shi. Wannan shine sakon mu ta ɗaya kenan ma duniya kaf. Wannan ita ne aqidar mu. Annabi Muhammadu muna neman taimakon ka. Ka kai ka wuce ba mu ma kai mu ce a bamu taimakon ka ba, sabila da ai ka san kowa sani akwai abin da kai ka san baka kai ka nemi wannan abun ba. Wannan akwai shi da yawa, akwai shi a duniya da yawa, abin da kai ka san baka kai maka ka nemi wannan abun ba, kai ka san baka cancanta ba. To mu a girman annabi da muka sani wallahi taimakon annabi ba mu ma kai mu nema ba, amma Allah ka samu a cikin wanda suka kai. Wannan ita ne aqidar mu, ko mun mutu amana sai da akai. Annabi ka kai ka wuce, ba mu nema ba mu kai mu nemi taimakon kan ba, amma ka yadda da mu ka ba mu taimakon ka ya Rasulullahi duniya da lahira. Wannan ita ne aqidar mu. Allah ka sa mu mutu akan haka mu kuma tashi akan haka. Sako ta ɗaya kenan. Sako ta biyu, wanda suke ganin su annabi sallallahu alaihi wasallama bai kai su nemi taimakon sa ba, kuma sun ce ba su san ma taimakon sa. To ina ganin wannan babu wani abun tashin hankali a ciki. Ya Allah, duk wanda ya ce ba yi son taimakon annabi Muhammadu, Ubangiji dan isanka da iradanka ka hana shi. Ubangiji rayuwansa ta duniya da ta lahira tunda ya ce ba yi bukatan taimakon annabi Muhammadu, ya Allah ka haramta masa duk abin da Allah kai ne masanin sarari, kai ne na ɓoye, kai ne masanin abin da ke ɓoye. Duk abin da kake bayarwa wanda akwai taimakon annabi a ciki, to duk wanda bai so Ubangiji karanta masa duniya da lahira. Ni ban ga abin tashin hankali a wannan ba. Bai wuce kawai mutum ne ya zo ya nemi abu ka ce Allah ba da sa'a, to mu tsakanin mu da shi kenan. Wannan ita ne. Sakon mu na uku shine akan wasu ƴan uwa namu da suke ta neman yin rawan kai akan faɗan magana akan wanda ya mutu dan ya faɗi wasu maganganu marasa daɗi ga janibin annabi. Da Allah ƴan uwa ku kwantar da hankalinku. Waye kai ka waye saka? Ai annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mu, karantar wanda aka mana kenan. La tasubbul amwat. Haka annabi ya ce, kada ku zagi mamata. Me ya kai ka da faɗan wani magana mara daɗi akan cewa wanda ya mutu ya ce bai san taimakon annabi ko kuma yana da rai? Ni ina ganin ban ga wani abun tashin hankali a wannan maganan ba. Tunda Allah ya ce kowa dai tashe shi ne akan niyyarsa akan aikinsa. Babu ruwanka da faɗan wani magana. Annabi ya ce ka faɗa alkhairi ko kai shiru. Sabiya da haka ƴan uwa dan Allah kar wani ya faɗo wani magana mara daɗi. Annabi ya ce ka faɗa alkhairi, mu kuma kan karantarwansa muke. Ya ce kar mu zagi matattu. Kar mu ambace su sai da alkhairi. Kar ka yadda ka ambaci, ka bar mutum abin da ya faɗa a dinga tabbatar masa. Ni ina ganin wannan shine tai balas kawai. Babu ruwanka da faɗan wani magana. Mu ba ko da mu haka ba. Ka faɗa alkhairi ko kai shiru. Haka annabi ya faɗa. Mu akan ta muke. Bara mu faɗi wani magana mara daɗi akan wanda ya faɗi wasu maganganu marasa daɗi akan shugaba ba sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya faɗa tana nan a rubuce. Ma yalfizu min qawli lillahi da raqiba ce. Bare wani furuci ba tare akwai raqibu da atidi suna rubutawa, babu wani matsala. Kai dai wanda kake ganin kana riko da ɗariƙun sufaye, idan ka kuskura wani ya faɗi maganganu marasa daɗi akan annabi Muhammadu, ka zo kuma bayanan ko kuma na nan da rai ka ce wai ka ji tausayi ka faɗi wani magana, wallahi ka tsinka calbinka, ka tsinka igiyanka da Shehu Tijani ko da Sidi Abdul Qadir. Wallahi sabila da makiyin annabi duk yanda yake ka bar shi kawai da aikinsa, kamar yadda ɗazu muka faɗa. Kar ka faɗi wani magana mara daɗi a kansa, amma in ka ce wai da ka nema masa gafara, wallahi ka shirya kai da Allah, wallahi 100%. To wannan ita ne sakonmu. Allah ka saida mu na neman taimakon annabi Muhammadu. Wanda baya so yana ganin annabi bai kai ba, Allah ka haramta masa duniya da lahira. Kai kuma kar ka yadda ka faɗi wani magana mara daɗi akan wanda ya wuce. Annabi ya ce kar ku ambaci mamatanku sai da alkhairi, kar kuma ku dinga faɗin munanan aikin su. Bar shi da aikinsa. Amma an ɗauko abubuwan da mutum yayi aka sa, wannan shi ya makansa da shauransu, wannan shi ya faɗa, ba kai kake ambata ba da shauransu. Amma kuma an kace da ka nema masa gafara ka faɗi wani magana, wannan kuma karatu ne wanda nake ta hasatan da wanda suke riko da igiyan waliyai. To wallahi ka tsinka ahadinka tsakaninka da su. Wannan ita ne sakonmu. Ina ganin in muka yi wannan
kowa ka masa adalci, baka soki kowa ba, ka tabbatar da fahimtanka. Mu dai Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu, duk juyawa duk daɗi Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu, ka bar mu da kaunansa, kuma ka sa mu cikin taimakonsa, ka sa mu a cikin wanda suka cancanci su nemi taimakonsa. Wannan ita ne saƙonmu. Allah Ubangiji ka bar mu da annabi, ka bar mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa. Allah ka bar mu cikin zikirin Allah. Abokinku ne a masoyinku Burhanuddin Ibn Shak Muhammad Al-Amin, Malam Goje Bauchi, Najeriya, nake ce da ku ila liqa'il qadim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.